Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da channel ɗinmu ta Abdul TV. Idan yau ne zuwanka na farko ka daure ka danna mana alamar subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka ringa samun sakonninmu da zarar mun dora. Na ƙone ana ɗan ana ne na ƙone ana ɗan ana ne na ji daɗin ba abin inda wallahi. I would like you to off the siren and lay low. I repeat, lay low. He's right there on the corner. Casa'in da shida, 97, 98, 99, 100. Hai! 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 Tsaya! Wani mutumi na gani amma mutumin bisa alama ma almajiri ne. What? Dattijo kuma? Almajiri ne, tunanin da nake yi kenan. Okay, ku kawo min shi office. Let's go. Control. Subhanallah. Captain, me ya faru haka? Jininta ya riga ya hau wallahi. Ikon Allah, gashi siganta yayi ƙasa. Kuma ba ta samun damar cin abinci. Wallahi me yasa aka bari jikinta ya tsananta haka? Dan Allah a dinga kawo ta asibiti da wuri, wannan karan wallahi abin ya tsananta. Amma dai ina zuwa da abin da zan yi, bara na zo. Wa alaikum salam. Ajiya. Na yi ne? Na gajiya. Da sauƙi yanzu. Ya jikinki? Sannu. Wa alaikum salam. Hello, mama. Wai har yanzu ba a ganta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai har yanzu ba a ganta ba? Hajiya ina zuwa. Kin gani ko umma ko kula da halin da take ciki bai yi ba, ya tafiya bata. Ya tafi neman yarsa ko umma, kin gani umma ko so kawai yake ta mutu dan ya ci gaba da rayuwa da matarsa da yarsa kawai. Wallahi umma so kawai yake ya kashe ta. Wannan dalilin ne duba da yanda yake wulakanta ta sai san dauki Ed Nasir. Kika ɗauke ta? Kika kai ta ina? Ni ne na ɗauke ta, ganin hakan ne zai samu 'yar uwata kwanciyar hankali.
lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashe ke ba ki da hankali? To yanzu ina kika kai yar tasa? Kano na kai ta na yadda ita Ashe ba ka da hankali? Ina wayar da na baka. Na bawa Halima. Wace ce Halima? Kanwata ce. Ashe dama kai ciki ne. Ashe dama kai a jawo ne ban sani ba. Ashe kai ba gidaje ne daba-daba. Kai a tunaninka duk wayoyin zamanin garin nan rasa wacce zan dauka in baka sai wannan ita za ka dauka ka bayar. Ai baka wannan wayar lissafi ne. Na baka ne domin kulla harƙallata da take tsakanina da kai. Muna amfani ne da layi mara rajista. Da shi muke amfani. In baka sani da irin wannan layin mu 'yan takaka muke amfani mu aikata abubuwan da za mu aikata ba tare da an gano mu ba. Domin amfani da layi mara rajista ba karamin taimaka mana yake a harkar harkallolin mu ba. Yin haka ne za a kasa tracking din mu domin gano ainihin waye ke da layin. Ba za a gane ba ne. Wannan shine dalilin da gwamnati take ta kokari sai ta tabbatar da kowanne mutum ɗaya ya mallaki layi guda ɗaya. Mu kuma yin haka a gurinmu kashe kasuwanmu ne. Matukar gwamnati ta samu wannan damar to duk har kallolinmu na tabbatar maka da cewa sai sun kwanci. Domin kome mutum yake tsirara za a dinga kallonsa. To kaga ta haka an kawo ƙarshen mu kenan. To shine zan jera zan ɗau waya in saita ta a layi na lissafa a kaina in baka ka ɗauka ka ba wata kawai don biyan bukatar ka. Yanzu duk abin da za a yi ka lalata har kallata gaba ɗaya. Na ma yanke hukunci ƙasar nan za ka bari yau za ka tafi Kamaru yau din nan. Kamaru kuma? Kamaru za ka tafi. Maza ka hau motar Yola a yau za ka bar garin nan. Kana dira bakin boda ka kira ni kuma zan sa a tanadan maka gurin zama. Kasancewarka a garin nan matsala ce da rayuwata kuma a kanka bai kamata in rasa abinci na ba. Nan aka wucewa za ka yi abba yaya je ka ba wannan ɗawon 100 ka wuce. Hello? Ya ne? Baby kana ina ne, ina ta kiran ka baka dagawa. Kin ganni na yanzu na fito daga wajen mai gida, kina ina? Ina sabon gari. Sabon gari daidai ina? Ina gidan gala. Ok, jira ni ga nan ina zuwa. To shikenan sai ka zo. Yanzu zan zo. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya
akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Ku ne mutanen da kuke taimakawa kidnappers da barayi ko idan sun shigo gari su ba ku waya ku koma kuna ba su information wato kuna gaya musu inda za su shiga su kama mutane ko su ɗauki mutane ko su sata ko? Ina ƙiɓana yi ƙiɓa. Haɗa waɗannan ɓarawo yana taimako? Wani ɓawon Allah ne. Ya ƙunni. Ina ƙunni na ɗin ina da matsala ta yunwa. Ya taimaka min da abinci. Na alɓanin ɗuɗiya. Ya ɓani ɗuɗi. Ya ƙone wa Allah da ya ɓani da ya ƙuni wani yara. Ya ƙawo man abinci. Kai! Ka gaya oga gaskiya. In ɗaya ɗaya ya nike faɗe. Hola na a yankan. Juya ka kalli oga. Mu ma ma tsoro don ƙara wani ya wannan ba tsoron hukuma ni ƙima. Tsoho nan kana ƙarƙashin hukuma ta 'yan sanda ne kuma bincike za mu yi a kanka. Ko ka faɗi gaskiya ko kar ka faɗi gaskiya mu za mu yi bincike a kanka. Bincikenmu abin da ya tabbatar mana da gaskiya in kai mai gaskiya ne shikenan za mu yi releasing ɗinka za mu sake ka kama gabanka in kuma ba ka da gaskiya bincikenmu zai tabbatar mana da gaskiya a kanka. Allah yana tare da ni. Ni ne idan da ni. Aduniya wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro. Ina za ki je haka? Gidan gogo. Gidan gogo kuma? To, kwana nawa zaki? Kwana 4 nake so ne. Kwana 4? Yayi idan baka so sai in je. Okay. Aduniya wani abin ban gane ba. Wasu na fama wasu ba su san wannan ba. Wasu na da hali amma cuta ba su. Na gode yayi. Kice na gaishe ta. To shikenan zan faɗa mata. Hello? Ni ba haka na ce ba. Cewa ne duk majalisar da suka saka banan mu ta mai gidanmu to za a ba su 100,000. Haka ne ce. Amarya. Ye? Amarya. Abincin yaka? Hakin gama? To. Ye? Me kika ne? Tuwo na mulla maka. Allah. Ka bude ka gani. Shi ne na? Ye? Mamba? Mani kaza. Kaza? Da jaja? Da jaja. Yawwa, kin ya faɗa kuwa. Ashe an yi Islamiyya ko? Ni sai na ji na ƙoshi wallahi da ganki. Wasi na ci mawa ko kuwa? Yo, Ye? Amar ki kaji kuma yaran jin kuma. Ba yara ko? In ci gaba da barata. Allah. An yi wani abu da gani kamar makanci amma dai zan ci. هذا دجاجة هذه دجاجة ودجاجة Amarya ki gide amarya ba ka laifi. Kin koma shagon na shafi da tarabihi ke ma ba. Kamar yadda na koma kina bukiya. Baka kuncin da amarya Allah shi baki albarka. Kuma shi ba ki albarka. Wallahi yanzu kika fara yanda zaki duk inda zaki a gidan zaki. Wallahi me raba. Baya wajen ko ba kuwa. Yo, to ciki yaki kuma? To sai kin fito. To na gode. Amarya ba ki aliki. Yo, amarya. Allah. Yayi. Duk da ake nema musu sawarwara wallahi sai dai a mutu amma wallahi ba zan yi wannan ba. Duk ba abin irin wannan wallahi da ba abin irin shekara 60 da wani abu da auren matan nan ba abin irin wannan ba wallahi ba zai yi ba sai dai a mutu. Yaron malam ne daman gashi nan
yasa aka kira ni kwanansa 3 a asibiti. A kwance? Me a daidai sau ne ya bige shi. Shine wa'annan suka kira ni suka gaya min. Inna lillahi. Kai yaro kai ne mai yanzu? Wallahi dan uwana ne ya sami ya tsince shi time din da aka bige shi mai a daidai sau ma guduwa yayi. So shine ya kai shi asibiti tsawon kwana 3 ne nake kula da shi. So yanzu shine ya samu lafiya jikin nasa ya kwari shine ya bamu nambar shi Umar kenan. Ya ce mai kira shi zai mana kwatancen gida sosai gashi Allah ya sama shi yana fi tare da shi muka tafi. Na'am. Shi wannan ya zaka ya sunansa? Sunansa Ibrahim. Allah sarki Ibrahim sunansa? To Allah ya ma albarka. Amin ya Allah. Allah kiyaye shi daga sharrin masu sharri. Sana'arsa da yake Allah ya yaukata ta. Duk wanda zai masa ido Allah ya sashi a wuta. Ka bance na yi ba alfahari yake maka ba. Wannan ya bugo bala'in da bashi da iyaka har in mutu in dai zai hau kwalta. Ka bance a yi kwalta ta dinga yawo da shi kenan. Duk abin da zai hau sai ya mutu ko kuma shi ije ya doka masa. Tun da gudun mun da buge mun yaron ya tafi balli. Ka bance na yi. To shi ko wannan ka gaya masa Allah ya ma albarka Allah ka dashi da fitina ka bance na yi. Amin ya Allah. Kai balarabe. Ai na aka wajen wancan bikin ka tafi. Yasa ko ne maka ban yi ba. Yau dan kwana 3 ban ganka ba. Ya jikin naka? Ciki da sauki mala. To Allah ya sauke. Umar ku shige ciki. Bayan ka ne? Layi bayana ne mala. Balarabe zan baka lakani yanzu zan baka rubutu. Ka gane? Ka samu toka mai zafi ka ta gishiri in zaka kwanta ka shafa har abada baka tashi da shi ba. Umar ku shige ciki. Kafin wannan zai fara shiga nasa bala'in wannan dan aje wannan mai sagudin. Ku shige ciki. Ina jin baka sani ba ko? A'a malam. Ai ka ji ana malam wa ka taba ai ni ne. Wallahi ba sai ashe kai ne malam wa ka taba ki. Ni ne. Wannan dan arewa da kake ganin sa ya shiga bala'in da haƙƙi mutum inda zai hau kwalta da abin hawa ba shi ba amfani. Ya dinga karo kenan kuma ba zan bari ya mutu ba don kuma saboda in ci gaba da gaba da shi kasan ni na iya gaba. Kai wallahi Allah ba ka abu na kai. Idan ko ba ki gani. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Motsin wa nake ji? Ummi ce baba. Ummi ke kaɗai ce ko ku biyu ne motsin mutum biyu na ji. Ni kaɗai ce baba. Ina za ki je? Makaranta baba. Makaranta ummi. Da Allah a kula kar ai banzayen ƙawaye. Da Allah a tsaya ai ilimi. Ilimi shine tushen rayuwa da Allah a tsaya ai. Kin ganni na kashashen nan ne Allah ya banni? Ban dogara da wani ba na maula. Ki tsaya ki ilimin nan ki rike kanki da kanki ki rike kannanki in yi alfahari da ke ko bayan ba raina. Kin ji ummi? Kina ina? Gani nan baba. Rike min nan. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kudi da tallaka. Kina ina? Gani nan baba. Nawa ce wannan? Duba min. Naira 100 ce baba. To, je ki tafi makaranta. Allah taimaka. Allah ba da sa'a. Kar a biyo kawaye a tsaya shirme. Ina abun nawa? To, ummi. Waɗansu babu tausayi, a duniya ake ciniki sai cikin dare. Waɗansu na cikin fara'a wasu tagumi. A duniya ne. A duniya ne. Yanayi na cikin rayuwa da faɗi, amma cikin da yawan nazari da girma, da algawar ka ga yaro ya zama babba, da ba'a da barbariya a duniya ne. Wai kina ina lokacin da ta bata? Mama, me faru? Za ki ci abinci? Zai kawo miki abinci? Ina zuwa kawo. Bara na zina a miki abinci ko?
zuwa ko. Mama? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Na shiga uku. Mama! Na shiga uku. Na shiga uku. Mama! Mama! Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na shiga uku. Na shiga uku. Na shiga uku. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Mama! Mama! Let's go. Mama! Mama, you like to get it? Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Mama! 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 Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Hello? Abdul TV.